fa billahi allazi baba yau kwana biyu da na samu labarin kana ta nema na ni bari dauka na babu wata samuwa ka samo min shi yasa kawai daga to ya kamata a ce yau na same ka jiya za to kawai baba daga samun ka rufe ni da fada kana ga mu wai ni na kashe falalu a ta ina na kashe falalu shikenan kawai daga mutanen gari sun dauko magana sun gaya ma sai ka dauka gaskiya ba ban ji dadi ba fa dadi ba za a taba gaya mun ƙarya ba kuma duk wanda ya sa kai cikin wannan halin shaye-shayen na kwalewa na duk abin da ka samu ka rake ma na gucewar kwakwalwa da rashin tunani wallahi tallahi babu abin da ba zai iya ba tabbas kai wannan aiki ni na gaya maka dole ne in gaya maka hannunka ba zai ride ba ka yanke kai amma wajibi ne in gaya maka in ka ji shikenan saboda haka ni na fita haƙƙin har ga Allah duk irin abubuwan da ɗake ma mahaifi Dadi ine maka wallahi tallahi kai ne ba ka gani mutum ba za sha Dadi wallahi na rantsa da Allah da Annabi ka ci amana ta ni mahaifinka ka ci amana wai kai baba kake ta wannan magana kana ta wani kuka kamar kana musa